ni dai abin da zan iya gaya miki kenan, ki yi hakuri daga ke sai ɗanki. Wannan abu kuma da wannan yarinya za ta auri wannan bawan Allah ba zai taɓa raba zumuncin mu ba, insha Allah. Zumuncin muna nan, ki kwantar da hankalinki, za ki zo gidana, zan je gidanki. Ɗanki ɗana ne, ƴata ma ita ce a ji Asma'u. Saboda haka kwantar da hankalinki, ni a nawa ba shi zai kawo rabuwar zumuncin mu da ke ba, tun muna yara muka taso har muka kaya yanzu. Saboda haka ki haƙuri. A'a gaskiya Hajiya, wannan dai ni nake kokarin mu ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu, amma ke kan kokarin raba shi kike yi. Idan ba haka ba ya za a yi a ce ɗana yana son yarki tuwona maina, amma sai ki ce za ki ɗauki yarki ki haɗa ta da jinin talaka? Haba Hajiya, ke kina so da yake watsar da wannan zumuncin maganar Allah. In dai maganar zumunci kike to ki haɗa Kairat da Usman, shine kawai zumuncin